sarkin gumel gwani dan sani, sarkin mu adali son kowa, sarkin gumel mai nema kamar na sallar gane mai alfarma. Gaba salamun baya salamun Allah ya ƙara nisan kwana. Mai martaba gwani dan sani, sarkin mu adali son kowa, sarkin gumel mai nema kamar na sallar gane mai alfarma. Gaba salamun baya salamun Allah ya ƙara nisan kwana. Mai gwani dan sani, sarkin mu adali son kowa, sarkin gumel wani maka murnar sallar ganu mai albarma. Gaba salamun baya salamun Allah ya kare nisan kwana. Sarkin dare rana Sai Ahmad Muhammad Sani, masanin dukkan sirri na ya rabu na gwani kaji kaina. Sai Ahmad Muhammad Sani, masanin dukkan sirri na ya rabu na gwani kaji kaina. Sai Ahmad Muhammad Sani, ka bani hikima da wadatar zuci rabbana sarkina. Sai Ahmad Muhammad Sani, wake jarumin sarkin nan dan sani ne abun fari na. Sai Ahmad Muhammad Sani, hawa da lafiya sauka a lafiya dan sani mai gida a gari na. Sai Ahmad Muhammad Sani, akwai imamu mai taurari nake maka jinjina na sardauna. Mai martaba gwani dan sani, sarkin mu adali son kowa, sarkin gumel mai nema kamar na sallar gane mai alfarma. Gaba salamun baya salamun Allah ya kare nisan kwana. tabbana salati da aminci ka daɗa gurin manzona. Sai Ahmad Muhammad Sani, alihin gidansa gabaki ɗaya ka saka siyasar kina. Sai Ahmad Muhammad Sani, rabbana kasa da sahabbansa sun bi shugaba annabina. Sai Ahmad Muhammad Sani, Sada Ahmad Muhammad Sani adalin sarkina. Sai Ahmad Muhammad Sani, Sada Ahmad Muhammad Sani adalin sarkina. Sai Ahmad Muhammad Sani, sada kungiyar taurari sada hakimai a batuna. Sai Ahmad Muhammad Sani, Yayason mai zamani murna nake da wannan rana. Sarkin gumel gwani dan sani, sarkin mu adali son kowa, sarkin gumel mai nema kamar na sallar gane mai alfarma. Gaba salamun baya salamun Allah ya ƙara nisan kwana. In ka ji tambura sai dai sarki bara na wasa gwanina. In ka ji tambura sai dai sarki bara na wasa gwanina. Sarkin sarakunan musulunci a Ahmad Sani na faɗi su.